Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji an kai wasu hare-hare tashar jiragen kasa na Faransa kwana guda gabanin fara wasannin Olympics. Mataimakin shugaban kasa Amurka Barack Obama ya amince da Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban kasa a zaɓe mai zuwa. 'Yan bindiga kuwa sun kai hari garin Madaka na jihar Nejan Najeriya tare da awon gaba da wasu da dama, wasu kuma sun tsere daga garin. Suka shiga garin wayan suka yi musu ɓanna, suka kona wa'yansu pocket of houses, suka shiga Madaka, suka fasa musu dakunan su, suka kwashi wa'yansu mata da suka gani a ɗaki. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jihar Kanan Najeriya kuwa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar ce ta gana da dillalan fulawa sakamakon tsadar burodi. Karancin fulawar ne a kasuwa yake sa tsadarta, kuma sun faɗa kamar yadda adadin mutane yake a Kano mutane miliyoyi, a yanzu babu guri ɗaya da ake sarrafa fulawa a Kano, sai dai a kawo ta daga Port Harcourt. To shirin ya kunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad. An gudanar da wasu har-haren zagon ƙasa a ɓangaren sufurin jiragen ƙasan Faransa gabanin bikin buɗe gasar Olympics. Fasinjoji 800,000 ne abin ya shafa, kuma ana sa ran samun tsaiko mai tsanani har zuwa ranar Litinin. An tayar da gobara kan manyan hanyoyi dogo uku da ke yammaci da arewaci da kuma gabashin babban birnin ƙasar wato Paris, amma hukumomi sun daƙile hari na hudu wanda aka niyyar gudanarwa a yankin kudancin birnin. Wata fasinjar da abin ya shafa a tashar Montparnasse a Paris ta bayyana rashin jin daɗin ta kan lamarin. Ta ce ba wai tsoro nake ji ba, amma gaskiya ne cewa lamarin na da matuƙar tayar da hankali. Abin damuwa ne in irin hakan yana faruwa a manyan layukan dogon birnin. Ina fatan babu abin da zai faru a Paris yayin da ake bikin buɗe gasar Olympics. Tsohon shugaban kasar Amurka Barack Obama ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris a yunkurinta na zama 'yar takarar shugaban kasa. Mr. Obama da uwar gidansa Michelle sun ce za su yi iya kokarin su wurin ganin Ms. Harris ta yi nasara a zaben na watan Nuwamba. Mr. Obama ya wallafa wani bidiyo a lokacin da yake magana da mataimakiyar shugaban kasar ta wayar tarho. We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you. Ya ce mun kira ne don mu faɗa miki da ni da Michelle muna alfahari da goyon bayan da muke baki, kuma za mu yi duk abin da za mu iya don mu tabbatar da kin kai ga nasara. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun tsare wasu 'yan ƙasar Libya 95 bayan wani samame da suka kai wata gona da suka ce ana amfani da ita wajen horar da sojoji. Hukumomi a lardin Mpumalanga sun ce waɗanda ake zargin sun yi ikirari a takardar bizar su cewa sun je Afirka ta Kudu ne domin a horar da su a matsayin jami'an tsaro, amma an same su a wani wurin da ake wa ganin sansanin soji. A statement from the South African police said investigations were continuing. Wakilin BBC ya ce sanarwar da rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta fitar ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike, amma ana daukar duk wata barazana ga tsaro da zaman lafiyar Afirka ta Kudu da matukar muhimmanci. Kasar Libya dai na fama da matsalar rashin tsaro tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaban Muammar Gaddafi a shekara ta 2011. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Burtaniya ta ce za ta janye rashin amincewarta kan sammacin da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC ta bayar kan kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Gwamnatin jam'iyyar Conservative da ta shuɗe da ta kalubalanci hurumin da mai gabatar da karan kotun ke da ita na bayar da sammaci kan Mr. Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant. Sai dai sabuwar gwamnatin Labour ta ce ta ɗauki lamarin a matsayin wani batu ne na kotu. Amurka, wadda ita ma kamar Isra'ila ba mamba ce ta kotun ta ICC, na ci gaba da adawa da sammacin na kama Mr. Netanyahu. Mataimakin shugaban kasar Amurka Kamala Harris na shan suka daga wasu bangarori a Isra'ila sakamakon kalaman da ta yi kan yakin Gaza. Bayan ganawa da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Alhamis, Kamala Harris ta ce ta damu matuƙa game da yadda ake fama da wahala a Gaza, inda ta ce fararen hula da dama sun rasa rayukansu. Wani babban jami'in Isra'ila da aka ambato a kafafen yada labarai na cikin gida ya nuna cewa kalaman Ms. Harris na iya kawo cikas a yunkurin cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta hanyar nuna alamar rashin daidaito tsakanin manufofin Amurka da Isra'ila.
A yau ne dai ake sa ran Mr. Netanyahu zai gana da tsohon shugaban kasa kuma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Republican Donald Trump. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. Madalla yanzu kuma sai rahotanni kuma kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya. Wasu har-haren zagon ƙasa da aka kitsa sun janyo lalacewar wasu tashoshin jiragen ƙasa na Faransa. Kwana guda gabanin fara gasar wasan Olympics da birnin Paris ke karɓar bakunci. Fasinjoji 800,000 ne dai lamarin ya shafa, kuma ba lallai a magance matsalar ba har zuwa ranar Litinin. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin. An rika kone-kone da barnata dukiyoyi a manyan hanyoyin da ke yammaci da arewaci da kuma gabashin birnin Paris, amma mahukunta sun murkushe hare-haren ta bangaren kudanci. An soke jirage da dama sannan fasinjoji sun fuskanci tsaiko na dogon lokaci, kuma ana tunanin za a ci gaba da kasancewa a wannan yanayi har zuwa farkon wani makon. Mutane sun yi carko-carko a tashar Montparnasse da ke birnin Paris tare da nuna matukar takaicinsu da damuwa kan waɗannan hare-hare na ɓata gari. Ta ce ba wai mun tsorata bane, amma zancen gaskiya yanayin akwai damuwa sosai. Akwai matukar damuwa mutum ya ci karo da irin wannan yanayi a manyan hanyoyin jirgi. Ina fatan kada wani abu ya faru a Paris a lokacin buɗe wannan gasa. Gaskiya abin ya ɗaga min hankali. Ya ce akwai takaici matuƙa, ko da yake dama an saba irin haka a Faransa. Da abin kunya ne dai a yau saboda ranar buɗe gasar Olympic ce. Ba abin girki ba ne musamman ga baƙin da suka shigo wannan ƙasa, amma dai akasi aka samu. Wasu mutane ƙalilan ne suka ingiza yanayin. Ina fatan komai ya wuce kuma za mu ji daɗin yammacin yau. Kamfanin da ke kula da sufurin jiragen ƙasa a Faransa, SNCF, ya ce wannan yanayi da aka tsinci kai ya shafi fasinjoji 800,000. Shugaban kamfanin Jean-Pierre Farando ya yi ƙarin haske kan tsaikon da aka fuskanta. Kamar yadda aka gani dai, mun kiyasta wannan abu ya shafi kwastomomi 800,000, kuma adadi ne mai yawa. Kuma tasirin wannan hari ba ɓoyayyen abu ba ne. A ɓangaren ma'aikata kuma mun yi ƙoƙarin ba su kariya da kuma baiwa fasinjoji kariya da tattara kawunan su. Mun shirya kanmu saboda muna ta samun kiran wayoyi daga mutane da dama da suke shirin shigowa ko kuma sun shigo saboda wasannin Olympics. Da haka mun sake fito da ma'aikatanmu saboda mu ba da taimakon da ya kamata. Gaskiya ba mu yi tunanin faruwar hakan ba, amma tunda an samu akasi muna iya ƙoƙarinmu domin ganin komai ya daidaita. Ma'aikatar wasanni a Faransa ta yi Allah wadai da waɗannan har-hare, wanda ta ce tsararren abu ne na masu son yi wa shirin na Olympics zagon ƙasa. Sai dai shugaban kwamitin harkokin wasannin Olympics na duniya Thomas Bach ya ce duk da wannan yanayi da aka tsinci kai baya ganin akwai sauran barazana na tsaro a nan gaba. Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To shekaru 100 kenan dai rabon da kasar ta Faransa ta karbi bakuncin gasar Olympics. Lokaci na ƙarshe shi ne a shekarar 1924. Abubuwa da dama dai sun sauya yadda ake gudanar da wasan, sai dai kuma manufarsa bata sauya ba. Ana sa ran masu gwarazan masu wasannin tsalle-tsalle za su baje kolin su a kwarewarsu a wannan gasa. Editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya tuntubi wani mazaunin birnin Paris, Ibrahim Gambajan Kado, domin jin shirye-shiryen da ke gudana akan wasan. An yi abin mamaki da ba taɓa gani ba a nan Paris saboda game da shirye-shiryen gasan Olympics. Na farko a nan Europe su kasashe daban-daban su Spain, Italiya, Birtaniya da makamantansu sun ba da gudunmawa wannan ɗin tsaro kamar su police don su taimaka wa France saboda yanayin da baki suka yi yawa. Na biyunsa kuma akwai tsadan abubuwa sun tsada da gaske, ya kai cewa mutane da suke kwana cikin Paris gaskiya da kowansu wanda suka bar ɗakunansu don su fita wajen gari saboda samu sauki. Kamar da ka ce abubuwa sun yi tsada, kamar kayan abinci ne suka yi tsada koko kayan sawa ko kuwa kamar menene haka mutane ke kuka a kai na tsada saboda gasar ta Olympics? Daga abinci zuwa transport zuwa kuma wato wajen kwana, duk komai da komai sun tsadanta shi saboda shi Olympics ɗin ma gabaki ɗaya a farashin da estimate ɗin da suka fara yi wato ya ci kuɗi wajen ninki 2, so shine su ma suka gwamnati kenan su ma suka tsadanta abubuwa ta yadda za su dan fanshe su ma kenan. To kamar waɗanda suke fita ɗin suna ba da hayar ɗakunan su ne saboda su samu kuɗi ko koya suke? Da kowansu wanda suka sassaka suka sa haya saboda yanayin abubuwa, kowa ma yana so ya ci riban wannan wasa
wato irin kamar kana da ɗaki da akwai za ka iya sakawa haya saboda baki da suke zuwa. Domin yau ko otal zaka kama zaka gani farashin da ka saba biya ba haka bane, so zaka gwammace irin ka samu ɗaki gida da komai a ciki kuma zai ɗan zo ma da sauki akan otal, amma duk da haka dai sun tsadanta farashin. To kamar a lokacin da aka yi Olympics a birnin London a 2012 zan iya tunawa cewar akwai alluna da aka kakkafa a wurare da dama ta yadda idan mutum bai da kuɗin shiga cikin filin wasa ya kalli wasannin motsa jiki a waɗannan allunan da suke wato wurare daban-daban mutum zai kalla. A Paris ma haka ne? A Paris ma haka ne, da akwai wannan wajejen, amma na nan Paris bana saboda harkan tsaro da makamantansu idan zaka dosa wajen sai ka yi rijista ta intanet saboda ana tsoron wato mutane wanda za su zo su yi zanga-zanga ko wanda za su zo su bata wasan. To yaya batun kawata gari haka da kwalliya da abubuwa, yaya lamarin yake a Paris? A gaskiya ni mazaunin Paris, amma ni a ta wajen gari nake, watakila ko zuwa ƙarshen mako zan shiga gari an ga yadda yanayin ya ga, amma yadda muke gani a TV gaskiya sun dan an sa mata kulliya kamar da ake lokacin Disamba haka. Lokacin bikin Kirsimeti ko? Yawwa, bikin Kirsimeti. Ibrahim Gambo Jankaɗa kenan, wani mazaunin birnin Paris ana ƙasar Faransa. To bar mu nufi Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar Barack Obama ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris a yunkurinta na zama 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar su ta Democrat. Hakan da ya kawo ƙarshen tababar da ake yi kan ko tsohon shugaban bai yi na'am da zaɓarta da Mr. Biden ya yi ba. Mr. Obama da uwar gidansa Michelle sun ce za su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin Ms. Harris ɗin ta yi nasara a zaben na watan Nuwamba. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa. Rahotanni sun ce Mr. Obama na cikin manyan 'yan jam'iyyar Democrats fiye da 100 da Ms. Harris ta tattauna da su tun bayan sanarwar da shugaba Biden ya yi a makon da ya gabata na janyewa daga takara. Cikin wata sanarwa a lokacin, Mr. Obama ya yaba da matakin Mr. Biden na janyewar, to amma bai ce komai ba game da takarar Ms. Harris. Mataimakiyar shugaban na Amurka tuni ta samu goyon baya daga mafi yawancin delegates na jam'iyyar Democrats, abin da ya sa ta kama turbar kasancewa 'yar takarar shugaban kasar a babban taron jam'iyyar da za a yi a watan Agusta. Abin da Obama ya ce cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a shine suna masu shauƙin kasancewar Ms. Harris a matsayin 'yar takarar jam'iyyar su, inda kuma ya lashe takobin ganin sun yi duk mai yiwuwa wajen ganin an zaɓe ta. Ya bayar da misalin irin rawar da ta taka a lokacin da take babban mai shari'a a California da lokacin da take sanata da kuma mataimakiyar shugaban ƙasa. Sanarwar ta zo ne haɗe da wani bidiyon Ms. Harris inda take amsa wayar shugaba Obama lokacin da yake nuna mata goyon bayan sa. Ga da tattaunawar ta kasance a lokacin da suke wayar. Hello, ya kake? Hey there. Kina tare da mu? You're both together. Oh, it's good to hear you both. Au, ku ne a tare? Kai na ji daɗi da na ji daga gare ku. I can't have this phone call without saying to my... Ba za mu gama wannan wayar ba tare da na cewa yarinya ta Kamala ina mai alfahari da ita ba. Wannan zai zama wani abin tarihi. We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and... Mun kira ki ne ni da Michelle. Mu nuna miki cewa muna alfahari a tsayar da ke takara. Kuma za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin kin samu nasara a zaben da ke tafe. Michelle, Barack, this means so much. Oh, na ji daɗi. Michelle da Barack, wannan abin alfahari ne a gare ni. Ms. Harris dai ta halarci tarukan yakin neman zaɓe a sassan Amurka tun ba da Mr. Biden ya janye daga takara. A jiya Alhamis ta gabatar da jawabi ga wani taron ƙungiyar malamai na ƙasar a Houston. Rahoton da Aisha Sharbafa ta haɗa mana kenan. Ta yau aka cika shekara guda cir da kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad na jamhuriyar Nijar, kuma akan wannan rana ne na zami wannan sanarwar. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Juma'ar nan ne ake cika shekara ɗaya cif da juyin mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar wanda ya hambarar da zababbiyar gwamnatin Bazoum Mohamed. Tun bayan kwace iko, gwamnatin sojin ƙasar ta kori dakarun ƙasashen yamma kamar Faransa da Amurka, inda ta kulla alaƙa da Rasha. Yayin da wasu al'umma a ƙasar ke alasan barka. Idan aka nura kan magana ta tsaro, a yanzu ina iya cewa Nijar da sojojinta suke tsaranta su da kansu. A yanzu
babu wasu alƙaluma da ke iya tabbatar da cewa gashi harkar tsaro ta lalace ga baki ɗaya ko ta ƙara ƙamari. Wasu kuwa cewa suke gara jiya da yau. Ya mai da ƙasarmu sosai baya cikin tahiyar ƙasashe, ya mai da tahiyar da dimokuraɗiyya baya sosai. Duk abubuwan da sun ka faɗi na ƙalubale cewa da sun zo don saboda matsalan tsaro da kuma cin hanci da rashawa, yau kowa ya tabbatar da a cikin wannan lokacin nasu ne tsaron ya taɓarɓare. Kufa, menene naku ra'ayin? Wannan batun za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To wannan shirin dai zai zo muku ne a daren yau Juma'a da misalin karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar. Kuma domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Da haka kuma agogo ya kawo mu karfe 3:15 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji rahoto akan gargaɗin da aka yi wa wato ƙananan hukumomi kan batun kuɗaɗensu da za a ware musu na gudanar da mulki. Amma yanzu bari mu nufi Birtaniya. Wata takarda da ƙungiyar